Ya dai na kana tagumi? Yau to ba gwara ma tagumin ba da wannan halin da ake ciki. A ce mu dan matan nan ka zo ka kurewa kowa gudu, ka birkita kowa, ka ga lalata kowa, ka ga labaita kowa, ka duba ka gani dai dangantaka da zumunci mai kwari da yake tsakanin dambu da mai tun talatale, daga zuwanka ka zo ka raba tsakaninsu, ka farraka su, kowa ya fita da gudu. Ba a gaya wa dan yau. Jira. Yau wannan har wani abin mamaki ne? Ka duba dangantaka da yan uwantaka da ke tsakanin shinkafa da wake. Amma sai da dan mutumin nan ya raba su. Ya haƙuri. Abun ne ba kare da kuka. Ba kare. Yanzu ka duba ka gani a gidana da mudu 3 ake ce na shinkafa da wake. Alƙur'an yanzu rabin kwano nake da ƙyar nake samu wani ke kai musu kiɗan taɓawa. Haba, tsakani da Allah ya hauka ake yi, mutane gaba ɗaya mun zama kamar dabbobi. Ka duba tafasa dai a ƙasar nan, tafasa dai. Wai har layi ake yi ana sayar tafasa a zubin 200 tsakani da Allah a Najeriya. To da tsamu rashin imani irin na mutumin nan. Ya faraka kowa tafasa ta zo buje ta mu a cikin kayan masu gani gina jiki ban taba ji an sa da tafasa ba sai a mulkin ka. Haba alƙur'ani ta tarewa wannan yi ma da iyalai na mu koma gudana alƙur'an gwara mu je mu ko kwada go mu je mu kama a can alƙur'ai ko a furzuna ne ma gwara mu koma gane fasa da aka. Wannan shine zuwanku na farko wannan YouTube channel namu mai suna Cartoon Production Darazau. Don Allah ku daure ku yi mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin ɗauka idan mun ɗora. Mun gode.